من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعد ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعد ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وبنات لك وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من صلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa musulmi da muka taru a wannan masallacin mai tarin albarka inda ake karanta muna alƙur'ani zallan shi hukuncin da Allah ya ba da umarni a yi na aiki na hani kuma a hannu a kansa. To kamar yadda aka saba duk sati uku zuwa sati uku muna taruwa a wannan masallacin domin ci gaba da karatu iya gwargwado. Yau shine yayi rana na 26 ga fata na 11 shekara 2022. To insha Allah yau za mu ci gaba da karatun namu a maudu'i inda muka ɗauka shine tarbiyyantarwa, ma'ana tarbiyyantar da yara ko in ce iyali gabaki ɗaya. Abin da sa muka ɗauki wannan maudu'i na tarbiyyantarwa shine idan muka diba muka la'akari muka gani abun da ya yi bambancin mutum ɗan adam da kuma dabba shine a hankali da kuma ƙarƙashin tarbiyyar da shi ya samo tun yaron shi har girman shi
har kuma wannan tarbiyyan kin ya zamo shine sanadiyan shigan shi aljanna. To idan muka diba muka gani tarbiyyan targawa kin nan shin ga wane ne ya kamata a ce sun ba yara wannan tarbiyyan? Amsan shine inda Allah yake ce muna ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Amsan shine Allah yake ce muna ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani. Ba a ce ya ayyuhan nasu ba a kira ahlul kitab ba, wanda suka yi imani da su ake a wannan aya. A gaba Allah ya ce ku anfusakum, ku kare kawunanku wa ahalikum da kuma iyalanku. Me za ku kare su? Shine daga shiga wuta. Idan muka diba mu gani a cikin wannan ayan, abu na harko wanda an ka ce shine masu imani na harko kenan. Na biyu shine mutum ya kare kanshi da shiga wuta. Na uku shine ya kare iyalin shi. Idan an ka ce iyalin shi ya danganci da matan shi da haɗiyan da suka haifa. To za mu ɗauki kowanne daga cikinsu mu gani wai shin an ce mai imanin nan ta yaya ne ake gane mutum shi mai imani ne, wani aiki ne ya kamata yi a gane cewa tabbas mutumin ga mai imani ne. Amsan sai Allah yake ce muna fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladzi anzalna wallahu bima ta'maluna kabir. Abun da ke nuna cewa mutum shi mai imani ne, to tabbas ya zama dole sai ya yarda yayi ban gaskiya wato da Allah wa rasulihi kuma da manzan shi shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma duka sauran manzannin. Wan nural ladzi anzalna, da kuma wannan hasken wanda an ka saukar. Baka san menene wannan haske wanda aka saukar ba? Kana da tambaya? To kafin kai tambayan sai Allah baka amsa, ya ce ma a cikin wani aya kitabun anzalnahu ilayka alif lam ra كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. To wannan hasken wanda Allah ya saukar, in baka gane da cewa alqur'ani ne ake da shi ba, sai a wanga ayat Allah ya ce ma kitabun anzalnahu, littafi ne alqur'ani abun karatu wanda Allah ya saukar da shi domin mi litukhrijal nasa mina zulumati, domin kai annabi wato kai mutane wa'azi da shi ya hutar da su daga dufai ila nuri zuwa ga haske. Amma wannan ba da ikon ka ne ba, sai dai da izinin Allah ne wannan hakan zai faru. Kenan mun ga abun da ya kamata a ce mutum ya zama mai imani shine ga su sharadi guda uku. Mutum ya zama yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah, kuma sa'annan yayi imani da littafin da Allah sabkar. To a ƙarƙashin wangana abubuwan guda uku ya kamata a ce mutum ya san kuma wasu abubuwa a ƙarƙashin wangana su ma hakan guda uku, wanda in dai mutum bai san su ba, to a cikin imanin shi tabbas akwai ragane a cikin shi. Abun na farko shine mutum ya gane cewa a rayuwar nashi miye a halal gare shi, miye a haram gare shi, ko miye ne abun da ya zamo wajibi akan ya yi shi. Kamar yadda mun ka shiro karatun da cewa za mu yi shi ne akan tarbiyya, kuma ayan da muka fara janyowa na farko shine mutum sai ya zo mai imani. In ya zo mai imani kin ya kare kanshi daga wuta, sannan ya kare kanshi daga iyalin shi. To yanzu mun gane cewa wane ne mai imanin, ga sharuɗa guda uku wanda kamata ya cika, sai kuma wangana uku wanda suke bi musu. Yanzu kenan za mu gane cewa ta yane ne shi wannan mutumin zai kare kanshi daga shiga wuta. To wanga abubuwan guda uku su ne za su bayyana mana cewa idan mutum ya san halal, idan mutum ya san haram, idan kuma mutum ya san abun da Allah yake dole akan shi yayi, to shine zai kare mutum daga shiga wuta. Idan muka ɗauka alal misali kamar abun da zamo wajibi ne, kamar a ce mutum ɗan adam musulmi mu'mini mai imani a ce ya yi shi domin ya samu sakamako na ƙware, shine a wani aya inda Allah yake ce muna wa qimus salata
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. kenan nan ga Allah yana nuna mu cewa a cikin wannan ayan ya zama wajibi mutum ya yi mutum ya tsaye da sallah, sannan kuma ya ba da zakka, sannan kuma ya yi manzon Allah da'a, kamar ya bi abun da manzon Allah zo da su shine alqur'ani. Idan yayi hakan to zai samu rahamta, zai samu rahama a wajen mahalicin shi. To wanga shine misali daya wanda ya zama wajibi na a ce mu'mini mai imani a ce ya tsaye da shi, ya tsaye da sallakin, ya ba da zakka, sa'annan kuma ya bi manzon Allah, ya bi alqur'ani. Shine maganan kenan. Amma ba wannan yake nuna cewa ga wanga ayan kada ya tsaya ba, akwai ayoyi da dama wanda suke nuna cewa tabbas ga abun da ya kamata mutum mai imani yi, saboda an ce ayoyin akwai wasu masu hukunci hunna ummul kitabu da kuma wancan mutashabihat kin. To ya kamata a ce mutum ya san menene ya zama wajibi a kan shi, wanda dole in yana so ya zama cikakken mai imani wannan to sai ya yi imani da su. Abu na farko kenan, idan muka zo sai mu gani to a misalce abun da ya zamo haram ga mutum. To tunda muka ce maudu'in namu ya zamo tarbiyyantarwa, to za mu ɗauko ayoyin da suke kusa kafin, tunda tarbiyyantar da yara muka ce kenan yaro kafin a same shi dole ya zamo sai an ari ma'aifiyar shi. To za a faro daga ma'aifiyar shi har zawwa shi. To misali abunda aka haramta shine a wani ayan da Allah yake ce muna wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqata wa sa'a sabila. Muna nan akan inda muke cewa abubuwa guda uku wanda za su iya kare mutum daga shiga wuta. Mun karanta na farko da cewa shine mutum ya zan abun da zama wajibi wanga dole ne ya tabbata akan shi inda shi mai imani ne. Yanzu kuma sai muka jayo wannan ayan mai nuna mu da cewa lalle wanga abu tabbas haram ne ga mutum mai imani akan ya aikata shi, saboda aikata hakan yakan kai shi a gidan, yakan sa shi a wuta, kamar ayar da muka fara shan shi a farko kenan. Shine saboda maudu'in kin ya zo saman ga tarbiyyantar suwa, shine muka ɗauko ayan da zai nuna mu cewa wacce ce mata wadda kamata a ce mutum ya aura kafin ma a zancen a samu ɗiyakin. To shine nan ga Allah ke jamuna wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kamar gakku armi abunda ma'aifanku suka aura na daga mata, sai dai abun da ya wuce an yi shi tun farko, ya wuce tun kuna jahilai ba ku san da hakan ba. Amma a duk lokacin da ayakin ya sauka to mutum bai kamata ba, haram ne ya armi abun da baban shi ya arma na daga mata, domin wannan abun ya alfasha ne kuma abun ki ne, kuma hanyar da za a biyo wa a aurmi matan uba, to Allah ya ce wannan hanyar ta yi muni. To wannan yake nuna mu cewa wanga abun haram ne akan mai imani a ce ya aikata wannan, inda har dai yana so ya mutu ya shiga aljanna Allah. To wanga nan matan uba ba ita kaɗai ce ba, Allah ya ce an haramta mutum ya arma. Sai na aya na gaba ayoyin da ke biyan juna inda Allah yake ce muna hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akawatukum wa ammatukum wa kalatukum wa banatu laki wa banatu lakut. Allah ya ce muna hurrimat alaikum ummahatukum, bancin an haramta muku armi mata uba. Yanzu nan sai wanga ayan Allah yake nuna mai cewa banci haka nan an haramta muku ku aure astaghfirullah ku armi wato ma'aifanku da kuma ƴaƴanku, mutum na da ɗiya mata ya arme su. Banci haka nan kuma sai mutum ya je ya armi ƙaunar shi ko yace Allah haramta, kuma mutum ya je ya armi ya baban shi ko ƙaunar baban shi Allah ya haramta, mutum ya armi ya uwar shi ko ƙaunar uwar shi Allah ya haramta, mutum ya armi diyar ƙanan shi ko diyar wan shi Allah ya haramta, mutum ya armi diyar yar shi ko diyar ƙaunar shi Allah ya haramta, mutum ya armi ƴan uwan matar da ta shayar da shi nono, shi kin ma Allah ya haramta wannan. Sai na gaba kuma mutum ya je ya armi ya abokan da suka sha nono tare da shi,
tare da shi wanda yake so in ma dai auren ne zai yi to ya zama haram ne ba zai arme su ba. Sai kuma idan muka ƙara gaba mutum ya haɗa ya da ƙauna aure waje guda shi ma Allah ya haramta ba za a yi hakan ba, sai dai in babu gudakin a ɗauko gudakin a armo. Sai kuma na gaba kamar shikin ma Allah ya hana mutum ya armu ɗiyan matar ɗan shi ma Allah ya haramta a arme su. Kenan wanganin shimfiɗa ne wanda ke nuna mana cewa in dai mutum mai imani ne kafin a je tarbiyyar yaran da za a samu tun ma wajen uwakin Allah ya nuna mana cewa ga irin wadda aka irin matan da kamata a arma kuma ga irin matan da bai kamata a arma ba. Sai kuma aya na gaba bancin waɗannan wanda aka zano na wancan sai kuma wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم. والمحصنات من النساء da kuma katangaggin mata mace mai aure ne mutum ya arme ta to Allah ya haramta illa ma malakat aymanukum sai dai abunda daman ku ya mallaka ma'ana a ce bayu abunda aka je aka yaki aka ciwo yakin kin sai aka samu bayu aka zo da su to wannan sai dai in wannan ne mutum zai arma amma in dai katangaggen mata ce mai aure to mutum ba zai arme ta ba da kuma duka wancan mata yankin wadda a cikin ayoyin na baya wanda muka karanta su yanzu shine Allah yake ce muna kitabullahi alaikum wannan littafin Allah ne akan ku ya zama wajibi ne wancan mata kin ko su kadai suka sauka a duniya kai dai mutum ba za ka arme su ba tun da an ya sauko amma menene yau sai Allah yake ce muna wa ihilla lakum wa ahalla lakum ma wara azalikum amma kuma bayan dukkan wanda an ka zano muku innan wanga halal ne gare ku idan ka ɗauki matan duniya gaba ɗaya ka zo ka hidda waɗannan wanda ayoyin gabe uku suka bayani to duka halal ne gare ku to kenan nan ganan mun gane cewa miye ne a haram a cikin kafin a yi armen dabo ya zo tun wajen neman matan kuma mine ne a halal sai an ce muna ayi halalkin shine dukkan mata kuma bayan wanda aka zano a cikin wannan abinki wanda muka sha daga baya sai kuma mata annabi wannan kuma shi ko ya wuce a wannan wanda a wanga lokaci ba za a gani su ba balle ka ce ka arme su to tun da yanzu mun gani matan da ya kamata a arma to kenan ganin mutum na hakuri ya kare kan shi daga shiga wuta na ɗaya ya san hukuncin Allah na biyu shine ya san abun da a haram gare shi abun da danganci aure na uku shine ya san abun da a halal gare shi abun da danganci aure yanzu mun san menene a halal gare shi na abun da danganci auren to yanzu auren ya zo ta ya za a yi armen za ka armi 9 10 za ka arma 100 za ka arma a'a Allah bai bar mu kara zube ba sai da ya ba mu na ake cewa rigilkin kamar ka'idan abin da za mu bi abin da ya kamata mu arma da kuma ga iya daidai inda ya kamata mu arma daga matan sai Allah yake ce muna fankihu ma ɗaba lakum min nisa fankihu ma ɗaba lakum min nisa masani wa sulasa wa ruba'a فإن كبتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولون. To yanzu kamar yadda muka ce an gane cewa mutum ga matar da ba zai arma ba an gano shi kuma ga wanda zai arma to yanzu wajen arman ya zai yi yana da incin ka 4 rana 5 zai kawo ko nawa zai kawo to sai wanga a ya zo ya bayyane muna bayanin da ke ciki na daga dangantaka arme shine Allah ke ce muna fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i ku arme abin da ya muku daɗi na daga mata kana son ta tana son ka lokacin nan ne za a yi auren to idan za a auren nawa ne ya kamata arma sai Allah ya ce muna masana biyu in kana da hali kana da dukiya biyu za ka arma na harko kenan wasu lasa ka armi 3 in Allah ya baka halin ka armi 3 ka kuma kula da tarbiyyar su cin su da shan su da komi duk wanda ke zuwa wajen darma arme ya ga kahin a darma arme ana cewa an aza maka alkawari ka dauka a ce an dauka
to tun daga nan in ka san baka iya ɗaukar yauna a ɗarma mata uku ɗaya rana to gakka arma saboda ba dole ne ba gare ka. Waru ba a ko kuma mutum ya armi 4 ɗaya rana yana da dukiya kuma yana da abun ga yadda zai yi ya kula da su da tarbiyyar su da komi rayuwar nasu, kulawa da harkar rayuwar nasu, tarbiyyar nasu da komi abun da shahi dangantaka na mata da miji duka zai iya ɗauki wannan sharri wanda aka hauda mishi, to ba laihi a hudu abun shi. Amma fa in khiftum Allah ta'dilu to fa wahidatun aw ma malakat aymanukum. Idan kuma ba ku da ikon ku armi 2, 3, 4, ikon shine baka da hali wanda zaka iya rikon mata 3 ko ka rike mata 4 ko ka rike mata 2, to abin da ya zama daidai shine ka armi ɗa guda za ka arma tunda baka da ikon ka je ka armi wa'ancan, don saboda abin da sa ake ce ma ka armi guda nan ko 2 ko 3 a ko dalilin da sa haka nan, saboda ba za ka ɗauko mata 3 ba ko mata 4 rana ka zo ka kawo su ka rika ka ci gaba da cin mutunci su kana ba su wahala kuma ba kula da tarbiyyarsu, duk abin da ya danganci haƙƙin armi ba ka kula da shi. Da haka na aka ce guda za ka arma, ba ma guda ba, in ma ba ku da iko kai baiwa ma aka ce ku arma, wadda rabin mace kenan. Kamar tunda idan aka ɗauka wajen hukunci da an yi zina ita baiwa aka ce tana da rabin azaban da za a yi maɗiya, to kenan an ce mutum in bai da ikon ma ya armi mace ɗa guda shine ya je ya armi baiwa. Zalika adna Allah ta'ulu, kenan wannan shine zai sa kamar ba za ku ƙetare haɗi ba, ku zo ku armo abinda ba za ku iya riƙe ba a tsakanin da Allah. Banci haka nan kuma sai Allah yake ce mun a gaba wala yasta'fifil lazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadali. To yanzu ba ma bikin ba 3 ba 4 ba 1 ba ma me ake cewa baiwa ba, sai Allah ya ce wala yasta'fifil lazina, kamar shi wanda ma bayya da ikon ma har bai wakin ya rike, sai Allah ya ce ya kame allazin la yajidun nikaha, wanda bai da ikon ya armi ko da bai wakin bai da ikon ya arma, sai ya kame ya bari armin kin bai halitta ba gare shi, ya bari idan Allah ya wadatar da shi sai yi. Shine Allah ya ce hatta yughniyahumullahu min fadli, sai Allah ya wadatar da shi daga fadlar shi daga baiwar shi, sa'annan ya je ya yi auren ba tare da bai da komi ba, ya zo ya rikito ɗiyan mutane ya zo ya kawo su ya ci gaba ba su wahala. Don saboda abin da kamata mutane mu gane shine idan ka mutu baka aure ba, Allah bai tambaye ka dan me yasa baka aure da ka mutu. Idan ka mutu kai yi aure ba karɗa, ba za a tambaye ka ba dan me yasa ba karɗa ai ma hukunci na shiga aljanna ko na shiga wuta. Idan ka mutu kai yi aure ka samu ɗa 2 ko 3, ba a tambaye ka dan me yasa ka samu 2 ko 3, ko kuma a'a dan me yasa baka samu 100 ba ko yadda haka nan. Idan ka mutu kuma ka samu ɗiya masu yawa, to yanayin wannan yawan ɗiyankin baya sa idan mutum bai yi aiki na ƙware ba Allah ya kama shi da laifin abun da yi. Kenan shine yan uwa abun da kamata mu gane a wajen harkar auren. Yanzu mun gane cewa ga matar da za a aura kuma ga irin ikon abun da mutum zai iya arwa gwargwadon halin shi. To bancin an yi auren abun da zai biyo gaba shine zuri'a, ɗiya. To kuma wannan ba mutum ne a son ran shi ba ya samu kanshi da cewa shi tabbas yana ji a gan shi yana son ya samu ɗiya ya samu zuriya mai yawa. A'a, Allah ne ya sami shi wannan a cikin zuciyar shi, inda ayakin Allah yake ce muna zuyina lin nasu hubbi shahawati hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanadiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal kaylil musawwamati wal an'ami wal haris zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Maudu'in namu yana tahide tun daga wajen kafin a nemi armen har an zuwa an yi armen, to yanzu abin da zai biyo bayan armen shine wanga ayankin yake mana bayani, saboda zuyina lin nasu hubbi shahawati, kamar Allah ya kawita daga mutane ba sai mai imani ba, nan gaba ɗaya ne Allah ya kawita ma mutane kamar san shawoyi min nisa'i na daga mata. Kenan in mutum ya kai lokacin da ya kai, to dole sai ya ji sha'awan yana birge shi da cewa shi ya yi armen.
banci haka nan kuma wal banina sai ƴaƴa, banci an yi arman ƴaƴa yanzu ake nema. In ma dai mutum ya tsaya ya bi ka'idan da daidai abun da ya kamata, bai zai yi zina ba ko yi menene ya nemi ɗan shi, to idan dai mutum ya arme abun shi na farko shine ya samu zuriyan da zai gade shi ko da babu shi nan. To nan ya rage gare ka wace irin zuriya ce kake so ka samu. Za ka yi addu'a Allah kawo ta ƙware ne, a'a, ko kuma za ka yi addu'an cewa kai dai abun da kake so yawan ‘ya'ya ne ka gani ga nan ka tara ‘ya'ya barkatai wanda wani ba ma ka san gini shi ba ka san kwanan shi ba. A'a, ba haka nan mutum ya kamata ya ba. Misali idan mun koma a cikin suratul Maryam inda Annabi Zakariya yake cewa wa inni futul mawaliya min wara'i wa inni kibtul mawaliya min wara'i wa kanat imraati aqira fa habli min ladunka waliya. Sai na inda Allah yake ce muna misali ne aka bamu na Annabi Zakariya lokacin da yana so Allah ya mishi baiwa da ɗa, amma nan me ya tambaya a na gaba zai bamu bayanin shi. Yace inni hutul mawaliya, yace ni ina jin tsoron kamar da bayana wa zai iya maye mun, ina jin tsoron hakan. Kuma abin da tsoron kin babban shine ya zama ai matar tashi ba ta aifuwa. To wannan shine babban tsoron abin da yake yi, kuma da ya tashi ga irin addu'a da yi sai ce Allah ya bashi ɗan ɗa daga wajen shi, wajen Allah yake so ya bashi ɗan ɗa. Kuma an gaba zai ba mu bayanin wani irin ɗan ɗa ne shi Annabi Zakariya yake so ya samu. Yana cewa ya risu ni wa ya risu min ahli Yaqub wa ja'alahu rabbi radiya. Yana so Allah ya bashi wannan ɗa domin ya gade shi kuma ya yi gadi daga zuriya Annabi Yaqub. Shi ne abun da yake da ƙudiri a ran shi domin Allah ya ba shi ɗan. Amma babban abun da yake da ƙudirin ya ba shi ɗan shi ne waje alhorabbi radiya, Allah ya sanya shi yardadde. Kenan abun da ya kamata mutum ka yi idan za ka nema ka nemi na alheri. Ka nemi na alheri ka yi addu'a na ƙware. Ka yi addu'an wani bai ma ba ruwan shi da addu'an, shi da abun da ya bukace shi da ya samu ya da yawa. To samun ‘ya'yan da yawanki mutum ya sani baya da cikin abun da zai zuwa aljanna a tambaye shi a ce mishi iya nawa ka samu da ka'idan ɗiyan naka za a saka aljanna, wannan babu shi. Amma za a tambaye ka da mi ka ci da su, da halak ka ci da su ko da haram ka ci da su, to wannan shine za a tambaye mutum. Idan ka zo mutum ya zo ya yi rikito ya yi sata ya yi kwace ya yi menene ya zaka ya ci da iyalin shi da shi don saboda gane yake yin sun misha kun ba da zai yi, to ya sani wannan sakamakon ba ga ɗiyan yake ba, shi da yi aikin in shi za a sakan yama da wannan aikin da yi. Kenan abin da kamata mutane mu sani yawan ɗiya ba shi ne zai sa yau ka mutu ka je aljanna ba, amma abin da zai sama mutum ya je wuta shine mutum ya haifi ɗiyan kuma sai ya je bai ba su tarbiyya ba, a hakan ya bar su kara zube, zai bar su a haka nan su ne shaye-shaye, su ne ta'addanci, su ne komi da komi, saboda bai sa su cikin kwandishin kin da za su taji su amfani kansu ba, sa'annan su amfani jama'a. Idan suka tashi ba su da tarbiyya, makarantar nasu ba su zuwa, in ma suna zuwa ba a zuwa a tambayi malami a ce wai ina ne yaron nan yake, ya zancen karatun nashi, ba ruwan shi da shi da ya san ya aihe shi ya zuba mu duniya shi can bai sani ba. Idan mutum na da ya da 20 bai ma san inin su bai san kwanan su ba, wani ma tun ya tashi ba ruwan shi ma da abin da ke ci da shi dai ya san da ya tahi bai san ba ruwan shi da shi. Inda akwai wadata za a ga iya mutum ko iya nawa gare ce za a zauna falo guda a ci abinci, a yi hira a ji matsalar kowa da kowa, nan Allah ho da akwai wadata. Amma inda babu wadata mutum da kyar ma yake ci yake sha, kuma gashi da Allah hori mishi yawan yaya kuma bai san ma da mai ci da su ba. Amma an ce ma in talauce ya maya karo aure, in ya ƙara yawa karo aure. To ni ban ga yadda za a yi ba a ce allura ta soke ka, kana so ka cire ta ka ƙara ka daka ta, in kana so ka cire ta kuma ƙara ka daka ta, ba yadda za a yi toto waje in dai har ba ka ciro ta dawo baya ba. Kina abun nan wanda ba zai yi ba a ce in talauci ya ma yawa ka ƙara aure, auren da kudi yake yin shi kai kuma baka da shi, ya za ka yi ba shi za ka je ka yi auren? A'a, tun daga na an bugo ruwa. Kenan abun nan wanda wannan ba zai yi ba. Dole idan za ka yi aure
idan za ka aure zai zama kana dukiya kana abun da za ka ci da iyalin kuma ka san yadda za ka ba su tarbiyya iya gwargwadon abun da ya kamata don ka fake da cewa ai ga ku kashe iyalinku don saboda talauci inda Allah ya ce muna wala taqatulu auladakum kashiyata imla nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatalahu kana qidan kabira. Idan mutum yana so ya ba kan shi hujja sai ce ai ba za a kashe iya ba wai don saboda ga kashe diyanku don saboda talauci ai hadda ma aya abun gare shi domin Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum mu ne muna arzita su da kuma kukan ku uwa nasu wanda kunka aihe su. To abun da ake so a nuna ma nan shine ai duka arzikin duniya gaba ɗaya na Allah ne. Allah yana bada shi ne ga wanda ke so. In an ce za a arzita su yanzu sai kai zama ka ce to ga sunna a yanzu Allah ka arzita su ta yaya sai ka tashi ka nemo. In ka tashi ka nemo to lokacin nan ne za ka samu arzikin ka zo ka ci da su. Inda ma a wani aya na gaba Allah yake ce muna ga yadda da aka haifa yaron da wata shi da shi yaron kin uban ne ya kamata ya ɗauki yaunin nasu ba wai kowa zai ɗauki yaunin nasu ba uban shi ne ya kamata ya ɗauki yaunin nasu inda aya yake ce muna wa alal mauludu lahu rizquhum wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada ayatum marada وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Allah ya ce nan ganin ka sani wai dan Allah ya ce shi ke arzuta su diyan kun da ku a ba shine ba sai ka tashi ke nan ga Allah ya ce ma wa alal mauludi daidai inda muke so mu samu an kenan kama akan shi ubankin wanda aka aiwa ma dankin shi zai riziko wannan shi zai arzuta uwakin da ɗankin kaga nan ba zamanin zake baka ce Allah ya arzuta su sai ka tashi ka nemo ka zai ka arzuta su wa kiswatu hunna kuma sa'annan ka zo ka tufafi da su kai musu tura na kware bil ma'rufu daidai gurgurda abun da ka iya ba za ka yi abun da wani yayi ba ka ce kai ma kana so dole sai ka haka nan saboda Allah bai kallafa mu duk abun da baya iyawa a ran shi. Abin da kamata mutum ya sani kenan a takaice idan za ka samu ɗiya 100 ko fiye da haka nan wannan idan har baka ba su tarbiyya ba idan har mutum ya ba su tarbiyya ba to bai hana mutum ya je lahira ya je wuta don saboda ya aye su ba su da galibu haka nan ya bar su babu tarbiyya babu zuwa makaranta babu kulawa da komai nasu idan aka diba ci gaban duniya wanda ake nan gayi dan adam ne yake shi mutum ne wanda ya samu tarbiyya ya samu an ba shi kwarin gwiwa a aikin da yake yi shine ya zo ya yi tunani har yi abinda zai sa duniya ta ci gaba domin Allah ya ce mana ilmu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجبه. Allah ya ce mana nan kan mutane ku sani wannan rayuwar duniya wasanni ne da shagalta da kuma kawa da alfahari tsakaninku. Alfaharin shi ne nami wata kasuru kuma da yawaitawa min al'amwali ka zo ka ce wala fil amwali mutum ya zo ita cewa ai shi na dukiya miliyan nawa gare shi gidaje nawa gare shi to wannan alfahari ne kuke nan ga tsakaninku wannan rayuwar duniya ce sannan kuma abin da muke so mu gani na gaba shine wa auladi da kuma yaya kamar ka zo ka ce kai ga yaya 20 gare ka yaya 30 gare ko yaya 40 ne wannan kawai shagalar rayuwar duniya ce kadai daga duniya ka barta in ka dan ka je lahira sakamakon ka ne kadai zaka samu domin idan aljanna Allah ai ba hakan kuwa yake shiganta ba tilka jannatu lati nursaha min ibadina man kana taqiya sai wanda yi tsoron Allah wani je kuma Allah ya ce ma a'a sai wanda suka aiki kenan aikin ka ne zai kai ka aljanna ba wai a ce in danka uku suka mutu ba shikenan kai aljanna zaka tiya a'a wannan aikin ka zai kanka kuma imanin ka zai kai ka a aljanna to ga alamu dai lokaci yayi a nan za mu dakata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada kuskure kuma Allah ya yafe muna kuma ga mu sake maimaita kuskure irin makamancin haka. Sadaqallahu alazim.